Barkanmu da zuwa wannan YouTube channel namu mai albarka. Allah a danna muna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin alamun mun saki sabon bidiyo. So za mu yi hannu, za mu yanka hannu shine wanda za ka sa ainihin measurement ɗinka da ka samu. So nan za mu yanka 3/4 hand shine wanda ya bamu inci 17. Za mu fara cire shi. Idan mun cire inci 17 na 3/4 hannun da za mu cire, sannan za mu zo mu cire elbow wanda inda hannunka gwiwa hannu kenan da shi ne tana ba mu inci 9 ko inci 10. Ya danganta ga irin faɗin mutum. Sannan za ka zo ka sa kuma measurement ɗinka na elbow a wurin da ka yi indicating na elbow. Za ka sa measurement ɗin, sai ka sa ainihin measurement ɗinka na elbow a wurin da ka zana na elbow. Ka saita lafiya kalau, za ka yi fixing ainihin exact elbow measurement ɗinka. Sai can ƙasan hannu da za ka sa shi ma ainihin measurement ɗin da ka auna, za ka ƙara allowance ɗinka duka ko'ina, za ka ƙara allowance ɗinka. So idan ka ƙara allowance ɗinka sannan za ka yi tracing, ka zo ka je zuwa sama. So sannan akwai inci 4 da za ka cire wanda zai baka cup inda zai shiga daga armpit. Za ka ja mashi layi saboda ya fita tsakanin wannan. Sai ka ɗauki cup ɗinka. Idan ka ɗauki cup ɗinka shine zai shiga. Alamun inci 4 da ake sawa shine saboda ka san inda cup ɗinka zai tashi. Da ka san inda incinka zai tashi shine dan muke bayani kan inci 4 ne za ka sa saboda inda lankwasarka za ta shiga ta armpit, saboda ka samu ainihin lankwasar da kake so. Tun daga da ka auna inci 4 shine zai baka ka san inda lankwasarka za ta shiga. Centimeters kana iya samun inci centimeter 10, while a inci kuma kana iya samun centimeter 4. So daga nan baya ka sa measurement ɗinka na length, ka sa na elbow, sannan sai ka zo ka yanke ka cire hannunka. Bayan kuma ka ƙara allowance gabaki ɗaya, ka zo ka yanke ka cire hannunka gabaki ɗaya. Sai ka yanke, ya zamana ka ƙara allowance bayan ka sa exact measurement ɗinka, ainihin measurement ɗinka kenan. Sai ka zo ka yanke ka cire lafiya ƙalau. Sannan ka zo ka yanka mashi landing. Bayan ka yanka landing, sannan ka zo ka yi landing ne. Sannan kuma ka zo ka cire ainihin exact measurement ɗinka, sai ka bar sauran allowance ɗinka. So nan muka ga nan mun cire shi, muna ɗan tracing duka inda ya ɗan bi shaping ba gabaki ɗaya. So muna nunawa ne idan ka gama za ka sa measurement ɗinka, ka yi landing ɗinka, za ka sa measurement ɗinka gabaki ɗaya. Ka yi tracing abubuwan da suka fita su ma wanda ba su hau layi ba, sai ka ɗan gyaggyara kafin ka ɗinka. So shi ne muke yi kai yanzu haka. So nan ƙarshe za ka yi ɗan notch da alama za ta baka idan ka sa da hannun zai tashi daga sama. Yanzu dai ga hannu nan mun fitar da hannu, abun da ya rage masa landing. Za ka masa landing, sai after ka yi landing sannan sai ka zo ka cire ainihin measurement ɗinka. Sannan sai a sa hannu a riga. Wannan shi ake kira 3/4 hand. 3/4 hand shine shi ba ƙarami ba, shi ba dogo ba. So wannan shine muke kira da 3/4 hand, wanda shi ba mai tsawo ba sannan kuma shi ba gajere ba. So muna ƙara tattaunawa ga yadda za ka sa shi. In ka sa shi a hannu, bayan ka ɗinka ga yadda zai fito maka. Shi zai wuce elbow, sannan kuma zai wuce elbow
shi ba karami ba, zai rufe maka gwiwa hannu. So gashi nan muna ta gyaggyarawa, na ta nunawa irin yadda zai fita tun a wurin yanka da ka ɗinka kuma shi kenan. Insha Allah nan muka zo ƙarshen bidiyon hannu.